fito mana. Sata! Alright. Silent. An fasa ɗaukar namu? Akasi. Wayo zan fara. Ga mu alaikin shi. Akasi. Yanzu aka yi mata busu-busu za a yi. Dawande. Ina dawande. Ya ba gurin kenan. Dawande. Ba a fara ba. Kishin nake jiyo wata ya samu. Akasi. Yawa, ga mu allocation na Akasi. Na kamfanin One Family. On set nan ba da jimawa ba insha Allah. Rana sabuwar dawa. In kiya cikin aikin Dawande. Masoya na birni da na ƙauye da 'yan Cote d'Ivoire da 'yan Saudiya da 'yan Burkina Faso da 'yan Nijar 'yan da haidina ku tsaya ku kalli fin ɗin nan wani fasihi ne ya ɗauke shi sunansa yana jikin akwatin talabijin ɗin Shabi Magomago ne Shabi Abi Crazy Malam Tioma Bugashiyo Hausa Mental me descend for you Ni da ina san Allah nan. I know this is Karamin dan iska like I know. Ni ne mai ina son Allah. Gaskiya ne. Dawande na so I don't so far no be small. If you my sister, my brother, he dey move. An fasa ɗaukar namu? Akasi. Wayo zan fara. Ga mu alaikin shi. Akasi. Yanzu aka yi mata busu-busu za a yi. Dawande. Ina dawande. Ya ba gurin kenan. Dawande. Dawande. Ban ji sunan ba. Wannan ko? Wani basi ne ya ɗauke shi sunansa yana cikin akwatin wayoyinku da talabijin sunansa Wallop so guda ɗaya ne amma bayan ina son Allah ina son annabi ina son umma wallahi mai duya biya umma ladan goyo mai biya shi biya ta